Honorable Garba Hussein ɗan Kanjiba kai ne jarumin da babu kamar ka a faɗin nahiyar nan wanda muke alfahari da shi. Ɗaya tamkar da dubu farin wata sha kallo male iya ƙwarewar kallon ka. Gamji ana sarar ka kana yin toho farfarin ka alkhairi ne bangon sukari ko wajen gina da kai zai yi nishaɗi. Mu dai addu'ar mu Allah ya maka jagora akan duk al'amarin ka. Daga mu masoyanka masu ƙaunar ka karkarafin production kafir. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka 081 01984415 ko kuma 09069183234 karkara film production kafir. Idan na je na yi wasa in tashi ki je mana in faɗa miki ko na yi wasa. Dire na shanu a gashe, dire na shanu a gashe. Na yi wasa. Tauraro mai nama. Tauraro mai nama. Mayaro. Tauraro mai nama. Ina bala'in jin daɗin zuwa wurin. Tauraro mai nama. Tauraro mai nama. Tauraro mai nama. Ai ina gaya ma. Kaga wannan lamari? Ina jin ka. To Allah ba abin da zamu ce ma Allah ya dai godiya. Gaskiya ne tauraro. Bana an yi ruwa. Gaskiya ne. Kai wadda naman nan naka. Saka ciwon ga nama. Wai me yasa nake zuwa majalisar? He na ci naman nan wannan kan iya zama. Wallahi hero burge ne kake. Wallahi ko a lahira wallahi so nake ga kujera da ka. Ka kamun nama. Ba nan daga tsire. Ba nan daga. Ina man yalo. Gannan. Ina bala'in so a ce ka zo gurin nan. Wanda ka san me za ka ke burge ni? Ina jin ka tauraro mai nama. Allah da ikonsa. Wato Allah ya saka ciwon ganama ka je gaba da labari. Ina jin ka. Wallahi ina jin daɗin labarin. Ina turo ma jama'a, ina turo ma mutane saboda jami'a ya ƙara zage damtse akan aikin sa ya ba da sai a zo sai na dan tutture ka jin labari. sannan su ma ɗan dutse ya gina musu yasa wallahi wani lokaci naman ka dan dai daɗin shi nake zuwa ka jin labari. Tamin Allah ina so in jonga labari don Allah. a kafin lokacin ya yi rawar gani da nuna kauna a yanzu ya ba da Kenalo ina jin ka. wala dan hora bakka kanama. To ai ina ni dai nama na zo sai ko Wai ka san me aka hidi? da ka wani Tutuwa ake akan Honorable Alhaji dan Kanjiba. Wallahi wanga mutumi Allah ya mai abin da ya yi mu mutane. Wai shinkaji mai ake hudu akan shi. Wallahi batu ne ake yi. Yayi wa al'umma abubuwa na alkhairi. Kai wallahi wangada wallahi sai dai Allah ya saka mai da alkhairi. shi wa wai Honorable Alhaji Abubakar Hussein dan Kanjiba. To wai don akan me nake wanga batutuwa? Kai wallahi batu inda na kai kullum sai in sa mu gari da kake gani inda dan zan ji labari wallahi zan iya sa mai naira 100 saboda in ji waɗanda labarurruka waɗanda suke akan dan Kanjiba. wannan naman naka Na aje shi zan Me ya wannan faru? labarin ya fi min daɗi. ina ne cewa kai ma shi ma Honorable ya ma abin alkhairi. Ina kai ka sabon inji gadagal aka kawo min ciye ciyen nan. La ilaha illallah. Abin alkhairin shi ba iya nan na tsaya ba. Ai mutumin kirki ne. Tsaya ka ji don Allah. Kaga sabuwar ƙasa. Ya sunan wanga gari gangarawa. Ina jin ka. Ya rubori. Ina jin ka. Tsiga. Ina jin ka. Idan aka yi wanga area ka san rugoji. Na san rugoji. Wallahi mutanen rugoji wallahi yanzu in dai har sun shigo garin Kahir ba abin da suke sai dai fatun alkhairi wallahi na wanga batu. Wallahi mu da wanga bawan Allah wallahi sai dai fatan alkhairi. Kai wallahi tun daga matsayin kujerar da yake yanzu ya zarce ya tafi reps daga reps ya tafi gwamna daga gwamna wallahi mu in fatan mu ne ma ta shugaban kasa. Ka san me nake so da kai? Ina jin ka. Wallahi wanda dukkan ciwon gana ma tai na ban ma kudin. Wallahi na ban ma kudin. Daɗi kan daɗi. Jiya na ban ma kudi. Yau nama kyauta. Toka tsire a gashe. Na ban ma wallahi tai dan manzan Allah. To na gode.
ba komai malai. Honorable Garba Hussein dan Kanjiba kai ne jarumin da babu kamar ka a fadin nahiyar nan wanda muke alfahari da shi. Ɗaya tamkar da dubu farin wata sha kallo male iya ƙurewar kallon ka. Gamji ana sarar ka kana yin toho farfarin ka alkhairi ne bangon sukari ko wajen gina da kai zai yi nishadi. Mu dai addu'ar mu Allah ya maka jagora akan duk al'amarin ka. Daga mu masoyanka masu kaunar ka karkarafin production kafir. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntube mu akan lambar waya kamar haka 081-01-98-4415 ko kuma 090-69-18-3234. Karkara Film Production kafir.